wani abu da gayu ke yi ni abun nan ganin nake kaman banda ido ne. Ni ba ma abin da ya burge ni, ka san wani abu da ake kawai kaga an ajiye roba an kwance ta da kafa. Allah na rantsi da Allah, kaga Akshe yayi, Tony Shakti yayi, Bandan yayi, American yayi. Wamba. Wai magana mai na duk kuna yi ne gayu. Wallahi wai muna magana wata baiwa ce da Allah ya ba mutane. Wai ce wannan marza abun a cire. To ai ni ba na yi da wannan, da Allah ma da wannan alaji. Ani kaga da kwalba ta nake yawo, da ita nake komai. Kuma wai karka dauka wannan murfin wai da shi zan yi. Wannan kaga wannan dan karamin murfin. Shi zan cire muku yanzu za ku. Da kafa? Da kafa. To ji kan gursule. Ka sha omo. Kalle mu nan kai madagwal fa da kullum muna nan da kai. To wurge kan. Kai dan ta. Rike ka gani mu ba da riga yan nan. Ka rike ne Ka gani. Raya